Daɗin zama ji ta baki da farin ciki yayi wasu waki. Tarko na yayi kamun wata tsuntsuwa fara, Maryama ce adan kirji da zuciya. Yaushe zaki dawo Maryama gimbiya, ga wata zuciya tana rikida kamar wahainiya. Wa za a bani Maryam, ba za ta kai ki ba. An ce min dare mahutar bawa ya shakata, ni na yau da ran takaici wa za ya karyata. Dan yanayin jiki na shi ne zai sa ka gaskata, tunani daban-daban ke ta shiga yana fita. San bato yawan kalami ke zana ambata, ga mai hankali yana yin halin mahaukata. Kai mun banda so wake kai bawa cikin bata, wanda ya doshi nesa ba zai ji kiran na nesa ba. Wai yaushe zaki dawo? Kamar maraya wanda ya yi rashin uwa, tunanin masoyiya ta ne ke ta karuwa. Ta kuma sani na kulla bota da damuwa, gushewar makogaro ya fi da mai kishin ruwa. Gani dare amma kama da matacce na mutuwa, na masu shelagan ki zan iya karar da konawa. Zan yi hakura da yiwa ko kishin ruwa, ko mai zaniyo akan Maryama ni ban faɗi ba. Wai yaushe zaki dawo? Yaushe zaki dawo? Wai yaushe zaki dawo? Wai yaushe zaki dawo? Makauniya gaza bambance hasken hantsi da na safiya. Babu kururuwa kama da waye na saniya, na ji ana faɗa da kwanciyar ni waya akwai wuya. Mabuya akan da kun so mai zana zuciya, ran da masoyiya ta manni saniya duniya. Jin da nake kamar ina kwana ne akan kaya, duk zance ba akan ta ba za na ji shi ba. Wai yaushe zaki dawo? So shi kama shi ragama, in ka samu yan kudin ma shi za ka girmama. Wanda masoyiya ta dan Allah banda Maryama, kan juma'ar da za ta yi kyau larabar ta ma. To ita ma ta kan yi kyau ne har ma akan bama, amfani na hankali ai nazari da hikima. So mai son ka karka fada kogin masangwama, Maryama in kika min nisa ni ba zan yi wa mu ba. Zama ji ta baki da farin ciki yayi wasu waki. Tarko na yayi kamun wata tsuntsuwa fara, Maryama ce adan kirji da zuciya. Wai yaushe zaki dawo? Wai yaushe zaki dawo? Wai yaushe zaki dawo? Maryama in kika min nisa ni ba zan yi wa mu ba.